a cikin ƙasar nan dai babu inda musulmai suka kai mutum 100 inda Sheikh Abubakar Giro Argungu bai taka ba, babu wannan wurin. Amma yau jifa ko shekara bai yi ba, ko wata shida bai yi a kabari ba, kaman ba halice shi ba, kaman bai zauna a duniyar ba. Haka ni ma, haka kai ma, haka mu ma, haka kuma, haka kowa. Wani malami yana allazina matu min qablina saru firashan lana wa nahnu firashan liman ba'dana. Wadanda suka shude gabaninmu, wadanda suka mutu kafin mu, sun zama mana shimfida akan su muke tsayuwa mu zauna mu yi tsalle mu yi gudu mu yi tafiya. Wa nahnu firashan liman ba'dana, mu ma shimfidar wadanda za su zo bayan mu. Dan uwa, yi amfani da damar ka tun kafin rashin dama ta zo maka. Yi amfani da damar ka tun kafin rashin dama ya zo maka. Wannan kuruciyar wallahi waɗannan lagawun kyale su. Allahu allazi khalaqa